Kwanan baya shugaba Tani ya ta bayani inda yake takoni gungu mai suna UNICEF wanda ba taimako suke ba, suna kiran ca suna taimako na ba taimako suke ba abin da suke illa taimaka ma ta'addanci. Inda aka yi wa Baba Tani ca aka ce wai mi ka sani game da hakan, ta inda suka shiga ba ta nan suke fita ba. Kan ajima dan majalisa America ya fito bayani ya maimaita abin da Tani ya faɗa. To daga nan ne cika ina jira kwashi ruwa inda dan majalisar Najeriya ya fito shi ma bayani a Lindumi yake cewa to maganar nan Hobir ya kamata mutum ya kamata mu mai da hankali ko mu bi sahu mu binciko mu ji shin ya lamarin yake haka nan ne ko ba kan ne ba. Da ƙarshe dai magana ta tabbata haka. So da haka nan yanke muku labari zama gajere waka ga bakin mai ita kamar kullum ta yi daɗi. Monsieur Roman, savez-vous que nous envoyons 40 millions de dollars par semaine aux talibans? Yes. Oui, monsieur. Pouvez-vous citer d'autres exemples d'aide étrangère ayant bénéficié à des organisations terroristes? Nous avons aidé Al-Shabaab en Somalie. Il y a eu des cas concernant le réseau Hamza au Soudan, le Hamas, le Djihad islamique, le Hezbollah, Kataïba, ainsi que Hayat Tahrir al-Sham. Haka ce, kun san da kuna tura ma Al-Qaeda duka sati miliyan 40 ya ce haka ne. Bancin su wani kuke taimaka ma, wani in tada kuke taimaka ma. Ya ce Somali, kalli Somaliya da take yanzu. Ya ce Sudan, kalli da Sudan take yanzu. Ya ce Syria, kalli da Syria take. Su ne suka zo haka suka kada gwamnati a Syria. Sannan ya zayyano su Hamas su wani har inda ya zo Boko Haram wanda suka haddabi Najeriya da Nijar da Burkina Faso. Sau haka nan, me za ku cewa Baba Tani yanzu? A gaskiya yake ko ba gaskiya yake ba, kuma da comment section. Bayan nan, ai muna sharing kamar yadda aka saba. Kuma ina godiya sosai ga irin yadda ake sharing video na, ga irin yadda na yadda da video na sako yana zuwa inda yake zuwa.